gayu mutanen Allah, gayu gayu. Wannan kazamar yarinya yar kauye ne wata bar da abincin nan ka aiki zaka. Abincin wa wai? Abincinka. Wace irin magana ce wannan? Mun muke aiki ne musamman ne alaji. Aiki na musamman? Na kama maka shi alaji tana ce gidan ka ko kamzo. Wai me? Kiki kake ka hanta ka. Ki ce wai. Bidan useless. Gashin zaka ci? Ba gashi zan ci ba inda ya shiga na cire. Mutuwa ce a ciki? To aje. Kaman kakan aje. Wallahi ba zan baka kaci wannan. Wallahi wannan abar neman ta nake yau kwana biyu. Shin yin kirsin ba da waya ta a gurin mai indomi wallahi Allah. Gashin ko kuma me wai? Me dai mutuwa ce a ciki? Ka bannin ci. Raina na so. Wallahi ba za ka ci ba. Aje. Aji gashin kawai. Gashin zaka ci maye ne kai? Kabiru Duko. Ka san ni da kai da kanwan nan taka. Mara kunya ina kaunar ku bani da abokan nishadi a gidan nan sai. Na san da wannan. To ba zan baka ku ci abinci. Saboda me a ciki? Ina kaunar ku. Kuma akwai abinci yau za mu ci abinci me rai da lafiya. Mu a dafa mana indomi a nan gidan a bamu? Ai ba za a iya ba mu indomi ba sai waga rahu. Hadda na mai wallahi ba za ka ci shi ba dai ka fita gurin mai balangu ka mika 50 100 ka karba. Amma an tabbata ba. An tabbata ba. Za mu ci abinci yau ina ga ya maka. Raina na so ka hana nan ci saboda gashi ba mutuwa bace a Ai ba zan baka kaci ba. Tun da kika ga signal ya dauke kila antibil kice kin santa da bakin halin kila ta cire kebur din. A'a ba ita bane. Allah ya sa. Amma sun cire in muka tashi da safe suna nan suna baccin asaran su. Zan kira ki mu zo mu zauna mu kallon ya dawo. Masha Allah. Samun guri. Sizile a falo na a zaune ana kallon TV. Ke! Zo nan. Zo. Uban wace ki je ki zana mun a falo. Dana tana miki magana ki tsaya sosai ki saurare ni. Ki je yanzu da ki dauki kaza a cikin fridge mai kankara ki sa ta a cikin ruwa. Ta saki ki yayyanka min ita ki tafasa min. Zan zo in soya ta da kina. Tafi ki bani guri. Ki ce yau za mu ci daɗi. Za ku ci daɗi ko kuma shi zai ci daɗi? Ai shi kaɗai zan yi wa. Yanzu sai ki je a dafa kazan ki soya ki zo ki haye da kazan sama. Ku je ku cinye. Mu kuma muna nan tilin yaya ko oho. Sai ki je ki mai wannan bayanin. Sai duk wannan bayanin shi zaki yi wa. Ni ba laifi na bane in ya ce a ci guda 20 kullum haka za a ci. Haka wannan shine umarninsa. Kin san babanki da kyakkyam. Bari in canja wannan channel din na gaji. Haba ina ba zai yiwu ba bayan kina da kayan kallon a sama ki baro su akwai a ɗakin ki akwai a falon ki baro su ki zo ki same ni ina zaune ina kallo ki ɗauka ki ki canza tabbi jan lallai a maganar gaskiya ne haba lallai ni ke mu fitsara gaskiya sai ne miki duka yarinya na a cikin gidan nan
kaji a garin ku? Wa'ansu sun kwana wasu ba su soyi ba? Haka ake yi? Haka ake soya kaza a garin ku? Fita, dana can fita, fita. Fita za ta bata min abincin miji. Ta haɗa min salalan tsiya. Silalan ma bai ma wani silalo ne. Dole ne sai na saka shi sa. Daddawa sosai ya ci saboda a sai da daddawa ne. Ke, zo nan. Ki shiga cikin ɗaki. Na tara kayan wanki, ɗauko ki wanke mu. Aikin gida nake tun da safe. Aiki na ni kaɗai na sani, don haka ki tashi ki je ki ɗebo ki wanke mu. Kina sosa kai, sai ka ce 'yar ƙauye, ko da ke daga can kika fito. Ka kuma menene daga ina haka? Cikin Cikin. wonderful. Lalle za mu kwashi daɗi yau. Za mu ci daɗi. Ko kuma wanda ake soyawa zai ci daɗi ba? Ku kattin zan soyawa? Dalla ban gudu. Haba anti kazar ko ladin jin ƙanshi ko ganin ido ai abu. Ba zan baka ba. Iyakacin ta kenan kuma ta tsohon ku ce. Saboda haka albarkacin wannan ƙanshi da kuka ji zan sa a siyo muku nama ko na 1000 muku farfesu. Dalla can in baya ne kai sai ka ci kanka. Ka bace min daga gani ni. Dalla can ka fita ko ɗanɗana ba za ka mata ba. Fita. Ka fita son watsa maka wannan man. Dalla can kwaɗayayyen banza. In na ƙara ganin ka a kicin ɗin na sai ranka ya ɓaci. Me ma ka ɓangare na? Har da za ka zo ki shigo min kicin. Ka tafi can bus ka ta can ne ɓangaren ku. Madana ƙarasa soyawa wayata. Ka haɗe dare kira ni. Yau zo, koma ki ɗauko ondawai ɗina, ki haɗa ki wanke. Ki je mana! Na'am. Lafiya? Yara kina kuka? Ba komai. Ba komai kike kuka? Sule sai kika fara ƙarya musamman. Abu ne ya shiga ido na kofa. To ai ƙarya kenan. Abu zai faɗa miki a ido ki dinga kuka? Kayan waye wannan? Anti Bintu. To ina za ki kai mata? Zan je na yi wanki. Ki wanke mata. To ita aikin mai take a ciki da ba za ta wanke ba. Ban sani ba. To kawo kayan. Damu. Kayan! Bintu ne ta bani wanki. Ya kwaci. Ba ki ba. Ke fa ba dan yaye Salim ba a cikin gidan da kin zama jaka. Anti Bilki ta saki su ma su saki. Zo mu je. Ɗaki na zo mu je ɗaki na. Fa ina son ganin ki. Allah.
Ke? Yaushe kika fara sa zile wanki a cikin gidan nan ba sani ba? Haba yayi daga ba da wanki? Bai wai ku ce za ku dinga bata aiki? Eh? Haba yaya, ya za a yi ka dinga fifita 'yar aiki fiye da mu kannanka? To bari ga muku ku ji duk wacce take so za ta yi wanki a cikin gidan nan ta yi da kanta ko ta bada kuɗi a yi mata. Duk ran da lokacin da na ƙara jin wata shegiya ta ba zile wanki a cikin gidan nan wallahi sai na gama da ita. Har da sheganta mu yaya. Na dai gaya muku dai. Ba ta. Ke? Tsaki? Ni kike tsaki? Ni? A'a, wallahi ba tsaki na maka ba. Zo nan. Zo nan. Ki zo nan. Zo nan. Saki mai ta tsakin nan. Dan gidana ya aka yi ne? Kana ina? Da Allah ka ga duk abin da kake ka bari yanzu nan ka zo gidana ka same ni, kana zuwa straight ka shigo cikin ɗaki na akwai saƙo. In ma ta samu ai ba naka bane, sakon Hajiya ne, kai dai kawai ka zo ka je ka kai mata. Ina ruwanka ko ma me, kai dai ka zo mana. Ni ba na son irin wannan tambayoyi.